kar ka ƙara barin wani ɗan talaka mutsiyaci ya ƙara shigowa gidan nan. Na sa ɗauki mataki a kansa ina da kawai wajen ƙarin kanta. Na damu da kai fiye da yadda na damu da kai. Fiye da yadda kika damu da kanki fa kika ce Safina. Kamar ya ban ga ki alayi dan shila ba? Ke da wani mutsiyaci ɗan talakawa? Yusuf ina son ka. Ban so zuciyarki ta kama da soyayya ta ba. In kika kuskura da ƙara ganin wannan mummunan fuskar take a falon nan sai na banka ba. Dan Allah Safina ki bar magana nan. Mutakar ba so ke tilasta ki yaudari kanki. Kuma ni ma ki yaudari zuciyata ba. Muddin ka ƙina a rayuwata za ta samu tawaya wanda farin cikin nan har abada ba zan iya dawo da shi ba. Wani irin mahaukata ne kuma aka gaito mana cikin gidan nan. Har da wannan?